Maskalamu barkamu da warhaka barkamu kuma da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau ma dan uwan ku abokin ku wanda saba kasancewa tare da ku akan YouTube channel din mu mai albarka. Wato NJ Yola TV. Kamar dai da kuke kallo a yau na ziyarci wani sansanin daji. Inda zaka raza kusan kimanin kilomita 1 a cikin bakin daji wanda daga kai sai itatuwa da tsuntsaye. Haka kuma ta sa ni ce ni ma bari in yi muku guzuri na musamman kamar yadda aka saba don tsokalo muku kaɗan daga cikin abin da yake wa kana. Idan wannan shi ne zantarka na farko a cikin wannan YouTube channel din nan, muna da buƙatar ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon video. Kamar dai da ke kallon nan dai daji ne, kuma a tsugu ya za ka tafi. Kana usa ka shiga daji kaga yadda ake gudanar da abubuwa. Ibrahim Abdullahi Jigulu, ƙarshen rahoton kenan.